sarauniya ga dan aiki, sanadin ki na bunƙasa har nake hawa garagar mulki. Ki nunan soyayya irin ta mutanen Saudiya, ba ta fushi da ni Maryam akwai ta da kunya, ga ta wushin lafazi takwai akwai zaƙin murya. Maryam din Maryam ce duk mai sunan ta san ba ta gariya. Ta samu tarbiyya daga wajen iyaye Maryama, ga sanyin kyauta wajen ibada fa akwai himma. Ni Usman me Maryam yan maza fa ni ita na kama, ga babbar gona ta na fara shuka sai na noma. Sai ka gan shi, ita din yar wanka ce duk jikinta na tashin ganshi. Maryam na gode duk makiyin ki to sai na gishi, a kira ni da me Maryam in har an faɗan zan amsa shi. In kana son soyayya ka nemo mai suna Maryama, nan za ka ga soyayya ta gaskiya ga tsantsar hikima. Guda ne tamkar mata ɗari ni kaunar ki yanzu na soma, buri na inganki ki mun murmushi mai sani zuma. Maryam sanin